Assalamu alaikum masu sauraro, a danna mana ƙararrawa, a danna mana like kafin mai mana share. Ga breakfast ɗinka can a dining, ya kamata ma na ƙaro samo wasu masu aikin anjima. Zan shiga wajen neighbours ɗinmu mu gaisa, na tambaye su ko za su samo min wata. Ya ce okay mom, yana shan tea yana mamakin saukin kai irin na mom ɗinsa. Abin duniya bai tsokane mata ido ba. Mata da addini ga son mutane, saɓanin shi da bai fiye shiga cikin mutane ba. Magana ba yin ta yake sosai ba. In dai ba da mom ɗinsa ba, ko patient sai ko abokinsa Amir. Yana gamawa ya ce mommy zan fita. Ya tsaya yana jira ta yi masa addu'a. Wannan yana ɗaya daga cikin halayensa, duk zai fita sai ya jira mom ta yi masa addu'a. Ta ce to Ashfaq my son, Allah ya tsare min kai ya kare ka a bisa dukkan komai. Ya ce amin mom. Ya kalla Amira yadda take kwance a kan kujera kamar ba ta falon ya ce listen sai na dawo. Ta ce Allah ya tsare sweet bros. Amin ya fita. Yana fita compound ɗin ya ɗan danna key sai na ji wata ƙara ta yi tsu. Na kai ido na wajen na ga wata arniyar mota black mesh sai sheƙi take yi. Shiga ciki ya yi ta da ita ya sa waƙar da yake so mai taken My Heart Will Go On. Ya zo bakin gate ya yi horn. Shiru mai gadi baya nan. Ya yi tsaki ya fito ya je ya buɗe gate ɗin. A daidai lokacin ita kuma Afnan ta fito a aiko tana ganin shi ta sa ihu tana cewa ga mai kyau ga mai kyau. Ya juyo yana mamaki wa take kira haka, sai ya ga ta zo wajen shi ta durƙusa ta ce mai kyau ina kwana. Shi kuma sai abin ya bashi sha'awa. Ashe this small girl ta san in ta ga mutum ta durƙusa ta gaishe shi. Sai abin ya burge shi. To jan kunne, ya kamata iyaye su koya wa yaransu gaida na gaba da su idan sun haɗu da girmama su. Hakan yana ƙara martaba iyaye. Ya riƙe hannunta ya ce how are you? Ta ce I'm fine. What's your name? Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce kai ni fa ban wani iya turanci ba fa. Shi ma wannan yaya Alina ce take koya min. Shi ko sai da gaban shi ya faɗi jin ta ce Alina. Ya duba lokaci ya ga zai makara sai ya ce ina ne gidanku? Ta nuna mishi ɗan gidan nasu. Mamaki ya kama shi ta ganin gidan sai ya ce shi kenan yanzu zan fita sai na dawo. Ya ɗauko su da aljihunsa ya ce oya take. Ta zaro ido ta ce ummi na za ta dake ni in na karɓa. Nan ta wuce ta bar shi a wajen yana ta mamakin. Da ya ga dai zai makara sai ya yi saurin ya koma gidan ya shiga mota yana fitowa shi kuma gateman ɗin yana dawowa. Kallo ɗaya kawai ya yi masa ya wuce sai da gaban mai gadi ya faɗi. Ya ce na shiga uku da Ashfaq. Bai fi tafiyar minti uku ba ya shawo kwana kenan ita ma Alina ta shawo kwana sai ji kake kake ji Ashfaq ya taka birki yayin da ita kuma Alina ta yi sauri ta tsugunna don kuwa ta yi mugun tsorata kuma ta kasa tashi tsaye shi kuma Ashfaq yana cikin mota yana jira ta tashi ya wuce ita kuma ta ki tashi. Ran shi a mugun ɓace fito cikin zafin nama yana cewa ke ba kya gani ne ba kya jin hon? Ba kya jin hon ne kika kama kika shiga gaban mota ta so kike na bige ki don ki yi mini sharri? Alina tana ƙasa a tsugunne tana jin irin yadda yake zazzaga mata masifa. Ranta ya ɓaci. Daga shi ne da laifi shi ya kamata ma ya zo ya ba ta haƙuri amma ya tsaya yana yi mata faɗa. Ta ce yau ita kuwa ba za ta tashi ba sai ji ta yana cewa idan baki tashi ba zan ɗaga ki na wurgar da ke. Nan ma shiru bata koyi motsi ba tana kisima irin rashin kunyar da za ta yi masa. Duk da dai ba halinta ba ne. Kawai bata yi ankara ba sai ta je tana yawo a cikin iska. Ya dangwarar da ita gefe yana karkaɗe hannunsa yana cewa dattijo ta sa na taɓa jikinta da hannunta. Har ya juya zai koma mota sai ya ji ya yi ta finciko shi da dukkan ƙarfin da Allah ya bata. Tas ta ba shi good slap a tsadariyar fuskarsa. Ya ɗago ya kalle ta ta ƙara masa wani tana cewa how dare you touch me? Who do you think you are? Da za ka sa ƙazamin hannunka ka taɓa jikina. Shi ko Ashfaq yana dafa kuncinsa imani ya yi mishi yawa. Yau shi ƙaramar yarinya ta mara. Ya ɗago da niyyar ramawa don idanunsa suka gauraya da na juna. Ya tsaya yana kallon cikin idonta ita ma tana kallon cikin idonsa.
wajen minti ɗaya ba wanda ya sauke idonsa daga na juna. Sai can ta yi tsaki ta kauce ta je ta ɗauki sabulun da Ummi ta aike ta ta siyo ta wuce ta bar shi a wajen. Zuciyarta tana ƙuna wai yau wani namiji ne da